Fitar hotunan shahararren mawaƙi Ado Gwanja tare da shi da Mumi Gombe, shahararriyar jarumar masana'antar Kano, ya jawo kace na ce a tsakanin al'umma a kafafen sada zumunta kamar irin su Twitter, Instagram da Facebook har ma da wasu. Jama'a suna cewa menene alaƙar Ado Gwanja da kuma Mumi Gombe? Ku biyo mu domin jin wannan labari yadda ta kaya. Barka da zuwa wannan tasha mai suna Alkunya TV. A cikin wannan shiri namu mai suna Daga Arewa, ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun dora akan manhajar mu ta YouTube. Shahararren mawaƙin nan Ado Gwanja, kuma jarumi a masana'antar Kano, ya wallafa hotunansa tare da shi da jarumar masana'antar Kano Mumi Gombe, inda hakan ya jawo kace na ce a tsakanin mutane a kafafen sada zumunta irin su Instagram, Twitter da kuma Facebook. Ado Gwanja ya wallafa ne a shafinsa na Instagram, inda ya sa time at Mumi Gombe. Hakan ya jawo mutane na cewa shin menene alaƙar Ado Gwanja da Mumi Gombe? To amma kuma ita Mumi Gombe ta yi maka comment da cewa ya yana. Shi ma Sarki Alinubi ya yi comment da cewa masha Allah. Hakan yana nuna cewa kenan tsakanin Mumi Gombe da kuma Ado Gwanja, hakan na nuna cewa akwai alaƙa mai ƙarfi wadda za a iya cewa za su iya yin aure ma nan ba da daɗewa ba, kuma dai dogon lokaci. Hakan ya biyo baya ne sakamakon rabuwarsa da matarsa da suka yi. Daga ɓangare guda kuma, masoya da magoya baya na yin fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi, Allah kuma ya sa a yi wannan abu cikin rai da ƙoshin lafiya. Allah ya sa a yi shi lafiya a gama lafiya. Haka su ma jaruman Kano, hakan yana sa su farin ciki sosai domin duba da cewa yanzu jaruman cikin masana'antar Kano na iya auren jaruman masana'antar Kano. Hakan yana nuna cewa kenan akwai kyakkyawar fahimta, inda wasu suke kallon mutane ko kuma jaruman masana'antar cikin Kano kusan duk lalatattun mutane ne. Amma hakan yanzu na share kokwanto daga zuciyoyin mutanen da suke tunanin hakan a cikin ransu. Daga ɗaya ɓangaren kuma, abin nufi ɓangaren Mumi Gombe, ita ma ta wallafa wannan hoto a kan manhajar Instagram a shafinta, inda ta ce alhamdulillah. Hakan yana nuna cewa tsakanin Ado Gwanja da Mumi Gombe akwai kyakkyawar fahimta wacce za su yi aure. To Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi. Karka manta sunan wannan tasha Alkunya TV, ka danna mana subscribe a cikin wannan shiri mai suna Daga Arewa. Domin samun naka labarin, ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun naka da zarar mun dora. Mun gode.